وتعبين قوما الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الأخير إن صلاتي على النبي صلى الله عليه وسلم أتهيان كرشي إذن كذا أتهيان كرشي كي صلاتي على النبي مستحبيني إن كاي شكنا دلادا إن كابا شكما كار سلادا باي لادن سلن دو كارسا با لادن سلاتين كارسا دوكا كاي كو كاري كتبادر كاي سلاتين نعم الله وهي اللهم صلي على محمد شيكو مانا ينسان يتهيا نكارشي با تهيا مفرقو اكي ينسا با to salatin annabin kuma ga irin singar sa wanda yake Allahumma salli ala Muhammadin ya Allah kai salati bisa annabi Muhammad wa ala ali Muhammad kai salati bisa alayen annabi Muhammad kama sallaita ala Ibrahim kamar yadda kai salati akan annabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim kai salati bisa alayen annabi Ibrahim wa barika ala Muhammad ya Allah ka sa albarka akan alayen annabi Muhammad wa ala ali Muhammad kai albarka akan annabi Muhammad da kuma alayen annabi Muhammad kama barakta ala Ibrahim kamar yadda ka sanya albarka akan annabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim ka kuma sanya albarka akan alayen annabi Ibrahim dangin sa wajen uba kenan sil alamina innaka hamidun majid wanda suke cikin halittu gaba daya innaka hamidun majidun kai abun yabo ne kuma abin daukaka ne to wannan mustahabi ne in za ka yi sallah ta hiyan karshe ta sallan farilla kai salatin ka rufe da shi sunnoni muke ya zam sunnoni ne ko sunnoni sunnoni kenan to sunnoni ne sunna she ma'ana daga cikin sunnonin sallah kai wannan salati ana kiranta as-salatul ibrahimiyya salati na annabi Ibrahim wanda ake cikar da annabi Ibrahim a cikin haduwa da annabi Muhammad a wannan salati na'am sayme al-hadiyatu ashara sunna ta 11 qawlu sami Allahu liman hamidahu idan zaka yi sallah kace sami Allahu liman hamida mana Allah ya ji wanda ya masa hamdala wanda ya gode masa mana an ce a tarihi da farko musulunci babu wannan sami Allahu liman hamidahu idan kai rukui zaka dago Allahu akbar ake fada to sai dai cikin sahabbai yazo ya makara ya shigo masallaci ana rukui yana sauri yayi so yayi kabbara harama yayi rukui ya samu wannan raka'a tare da annabi to da ya samu raka'a tare yayi rukui tare da annabi bai san lokacin da dadi ya sace shi alhamdulillah na riska wannan raka'a ba ta tsere mar ba eh shine lokacin Allah ya yi wa annabi Muhammad ilhami kai kuma ka ce sami Allahu liman hamida Allah ya ji wanda ya masa hamdalan nan da lokacin ne aka fara sami Allahu liman hamidahu da shan kabbara ake wajen dagawa na'am lil imami wal fadli na'am lil imami wal fadli liman للإمام با لمن سمي الله لمن حمده نبيو كينان با اذا متي يا دغو daga rukui sai she sami Allahu liman hamida to waye ne mai yin wannan liman shine mai she sami Allahu liman hamida sai kuma mai sallah shi kadai shi mai yi Allahu akbar yace wajen dago sami Allahu liman hamida to zai ce rabbana wa lakal hamdu ko allahumma rabbana wa lakal hamdu ko allahumma rabbana lakal hamdu in mutun shi kada yake sallah shine sai me as-saniyata ashara sunna ta 12 was-salisata ashara d
da salisa ta ko sha shida duka salisa salisa ta ashar da sha uku duka an raddu ala al-iman yin raddi akan liman wan raddu ala man ala yasari da kuma raddi akan wanda yake gefen sa na hagu idan liman ya ce assalamu alaikum kai ma mu kace assalamu alaikum ta saiti liman sannan ka sake yi akan wanda yake gefen ka na hagu in kana ala yasari adun kenan ko ina akwai wani a gefen hagun nasa na arrabi'ata ashara sunna ta goma sha hudu aljaharu bitaslimati tahlili bayyana sallama ta halattar da fita sallah sallama ta fita sallah ana kiranta taslimatu tahlili faqat kamar yadda aka kira takbiratul ihrami kabbara harama wato kabbara ce ta haramta yin magana ta haramta yin komai in ba aikin sallah ba ita ce kabbara ta haramtar da komai akan mai sallan sai abin da ya shafi sallah ba magana ba shi ba sha ba tafiya to haka kuma aka ce wannan taslimatu tahlili sallama ta halattar da duk abin da aka hana da zaran ka yi sallama zaka shi abu zaka sha abu zaka yi magana zaka tafi kai yawo ya halatta ba kai laifi ba to wannan shine taslimatu tahlil to na farkon shine ake so a bayyana a sunnance na biyu ko baka bayyana ba baka bar sunna ba na al-khamisata ashara sunna ta goma sha biyar al-insatu lil-iman wanne al-insatu lil-iman sauraron liman fima yaj'aru fihi a inda yake bayyana karatu idan liman yana karanta fatiha da sura a bayyane kai ma muka saurara ka ji shi ba karatu za ka yi ta yi kuna karo da shi ba to ka saurara ka ji din sunna ne ko da kana nesa da liman din ba za ka ji karatun ba ma to ka tusa kunninka da niyyan sauraro din na'am as-sadisata ashara ta goma sha shida as-suturatu lil-iman sanya sutura ga liman wal fadhi da mai sallah shi kadai idan liman zai jam'i da mutane a waje ba cikin masallaci ba ya samu wani abu da yake kiransa sutura shine ya samu itace mai kauri mazakashi mai tsawo kuma mazakashi sai ya kafa a gefensa na dama kaɗan ana so sutura ta gota kaɗan kar ta yi setin goshin mutum ta kamantu da masu bautawa itace ko ya yi ta gefen dama ko ta gefen hagu an fi so a kafa ta gefen dama kaɗan in babu filin gura kafa ta sai ta hagu kaɗan wato hagu da goshin mutum haka ake so don kada wani ya shige gabanka kana sallah ya zama sallar sutura ta zama maka kariya ga mai shigewa gabanka ya shige bayanta to bai shige gabanka ba balle ya yi laifi kai ma kuma baka yi laifi ba na wa ya'samu al-maru bayna yaday al-musalli al-maru bayna yaday al-musalli mai shigewa gaban mai sallah wa ya'samu ya aikata zunubi idan ka zo ka shige gaban mai sallah to ka yi zunubi amma da sharadi in ya yi sutura ka zo ka keta suturar tasa idza kana lahu manduhatu na idza kana lahu manduhatu eh shine zamu zo kansa an gane idan ka zo ka shige gaban mai sallah ka yi zunubi ka aikata laifi in yayi sutura sai ka zo tsakaninsa da sutura ka shige to ka yi zunubi idan ko bai yi sutura ba sai ka zo ka shige gabansa to in akwai fili inda za ka shige da nisa da gaba da liman din kaki sai ka zo dab da shi ka shige
to nan kai zunubi amma in shi ya matsa hanya ya toshe gaba ba inda zaka bi sai ka bi daidai da inda yake sallah ka shige to nan shi ya aikata zunubi idan kuma ya tsaya tsakiya kai mai shigewa gaban sa zaka yi shigewa bayan sa ma zaka yi shigewa sai ka zo gaban sa ka shige to kai ma kana zunubi shi ma yana da zunubi shine aka kasa abun kashi uku ke an fahimta ko to sai me idza kana lahu manduhat shine idan mutumin da ya shige gaban liman yana da fili da zai shige sai ya ki shigewa ta can sai ya zo dab da inda liman yake sallah ya shige gaban sa shine ya aikata laifi in babu fili gaba da shi babu fili bayan sa sai ka shige gaban sa nan kadai to kai ba kai zunubi ba shi ma bai yi ba amma in akwai fili da zaka shige sai ka zo ka shige gaban sa to kai zunubi to sai dai abinda ya saura ina ne gaban mai sallah ya tsaya daga inda nake nan yanzu ina sallah harshen bakin kofa duk gaba na ne ko kuma ina ne iyakai yake shine abinda ake magana iyakai in kun duba sharhi an ce iya mata masuhu aba'uhu iya inda gabobin mai sallan suke tabawa idan kai ruku'i inda kanka ya tsaya idan kai sujudi inda kanka ya tsaya daga inda kanka ya tsaya zuwa inda kafafunka ke tsaye shine huruminka shine huruminka da aka hana wani shige gabanka amma in ya shige gabanka goshinka baya kaiwa inda ya shige wannan ba huruminka bane bai shiga feginka ba ma'ana yadda ka'idan yake kenan in kun duba sharhi za ku tara an nuna ko sharhin adari ne ko sharhin ismawi ne an ce mata masuhu aba'uhu inda gabobinka suke tabawa in kana sujudi to shine gabanka tsakiyan inda goshinka yake tabawa da inda gabanka ke takawa tsakiyan wuri shine ya kana wani ya cike ina fata an gane kar ka cafko mutum daga gaba can da nisa ka ce ya shige gabanka kamar yadda laraba suke harin laraba baki sai ka gane ta kokuwa kuma duba shari'a ba gabansa bane ya shige fe filin sa kenan hurumin sa amma ana kokuwa har ma dangin suna taimaka masa na'am sai me as-sabi'ata ashara alme as-sabi'ata sunna ta 17 az-za'idu ala ma yasau salama abinda zai karu akan zaman da yake yilwa ta sallama min al-julusi sani daga zama na farko zama na biyu na'am idan kai tahiyya arakan ka ta uku magariba to da ka gama abduhu wa rasuluhu daga farkon zaman ka zuwa abduhu wa rasuluhu wannan zaman shi sunna ne amma abin an gane ko amma abinda zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah to wannan farilla ne saboda haka a zaman tahiyyan da kake yi zaman da gurgudun sallaman nan wajibi ne idan ka gama tahiyya sai ka tashi ka miƙa sai kai sallama to ka bar farilla sallaka ta bashi saboda ka bar zama na wajibi shine daga fara assalamu zuwa kum shine zaman wannan tagin abduhu wa rasuluhu ya kare na tahiyya a madadin sunna daga assalamu alaikum farilla wannan dan zaman shine farilla an gane ko na'am to shine asami na 10 na 18 sunna az-za'idu ala miqdari tumaninati abinda ya garu akan gurgudun tumanina an ce tumaninatu fardun a cikin sallah natsuwa a cikin sallah farilla ne
to idan ka sunku ya kai haka kariye guyanka koda second ɗaya ne kana zo to kai na farilla ka ƙara dadewa a ruku'i ka ƙara dadewa sujudi ƙarin nan sunna ne inda zaka yi ruku'i ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi sami Allahu liman hamida to dumanina na farilla yayi amma in kace Allahu akbar subhana rabbiyal azim wa bihamdi to na farilla ya kare na biyu da na uku da na hudu ƙarin nan sai kuma sunna ne ka ƙara wata natsuwa akan ta farko ta wajibi sunna ce ita kuma da fata an gane ko akwai farilla akwai sunna a wuri guda a jere sai me alhamdulillah dalil mu inda Allah kuna da yakan minti 10 ko tambayoyi ko to ana ce ba za a yi karatu ba saboda to insha Allah abin nan kuma tambaya sai ba mu yi ya tambaya ne tambaya bismillah isal na'am ana so ai karatun salatin annabi na ibrahimiya na'am sai ya manta bai yi ba to ya bar mustahabbi sunna ladan da da zaka za a baka in ka karanta ita ce baka da ita amma sallar ka tayi sa baba mu mai tunda dai lada kada ka rasa babu magana sujjada duk inda aka ce mustahabbi sunna ko inda aka ce sunna guda daya in ka manta da ita ba komai don abin nan inda aka ce sunna in ka bar abu guda zaka yi sujudi qabli to sunnat zaka ga mai karfi ne akwai sunna mai karfi wanda in ita kadai ma ka bari zaka yi qabli in ita kadai ka kara zaka yi ba'di in ka karanta fatiha a bayyane a sallan azhar ko la asar to bayyanawan ne kadai kuskuren ka anan amma zaka yi ba'di saboda karin da kai sallan asuba ka karanta a boye boyewan ne kadai kai ka karanta surar kai tsayuwa amma ka ba su bayyanawa to zaka yi qabli saboda kai rage abinda zaka yi har wani ya ji sai ka boye shi shine rage kama sauran sunnoni guda daya ba kowace ce ake mata ba'di ba ko qabli ba kuma in ka bar sunna guda daya rak sallar ka bata bashi ba domin ta kamar misali bayyana karatun ko boyewa in har ka gama sallama abin ya cige da zaka yi qabli da shikenan sallar ka tayi amma in ya kai sunnoni uku to sallah tana baci in an bar qabli domin sa shine bayani insha Allah to sai wannan kwanake da muke ciki ana kiransu ashru zilhijja goma na watan zilhijja to an ce a cikin kwanakai suna cikin fifitattun kwanakai wanda Allah ya fi son aiki mai kyau daga bayansa a cikinsu ashru zilhijja daga ranar an ce gobe ɗaya ga watan zilhijja to ayyukan da za su biyo daga wannan dirin da wunin gobe wato sun fi na sauran kwanakin da suka gabata da kuma wanda za su zo bayansa saboda haka wannan wata akwai samun garabasa a ciki na lada mai yawan gaske inda za ka yi raka'a biyu a baka lada mai yawa wanda in lokacin ya cige kwanan goma za a baka ladan kwana goman naka ko kwana ɗayan naka amma ba zai kai ladan wancan ba saboda haka lokacin garabasa ne kwana goma ɗin nan na zilhijja an fi ƙarfafa kuma ranar
tara ga watan Zulhijja ga wanda ba yana aikin haji a Makka ba, wanda ya zai arfa shi ba a so ya azumi a arfa saboda zai raunana masa ƙarfi ya zama yana shutuwa yana faduwa cikin jama'a saboda yiwa da kishirwa da rana da wahala. Saboda haka in da ka iya ci gaba da azumi, akwai wasu bayan Allah suna azumi, maza da mata tun kama watan har zuwa ƙarshenta, ranar layyan ma so ake ka tashi da azumi ranar layya, kar ka tashi da cin abinci sai ka je ka yi idi ka gama. In za ka yi layya an fi so ka dawo ka yanka ragon layyanka ka ɗauki hanta ka ɗan gasa sai ka ci ka yi buɗe bakin azumin ranar layya kenan, haka ake so. In kuma baka da ikon layya to daga can idi kana iya ci gaba da shan ruwa da shan goronka da sauransu. Saboda haka akwai falala na yin azumi kwana goma nan da muke ciki, sai dai a daure kuma in an samu lokaci ga zafi ga sauransu sai an daure. Amma in an daure an yi suhur mai kyau sai ka yi bambancin kaɗan ne ma za ka fahimta da ran da ka yi azumi da ran da ba ka yi ba. Shi ne sai me masu addu'o'i shi kenan ko? Na'am. Da ci gaba da addu'o'i na alkhairi a tashi cikin dare ƙarfe biyu ko uku ta addu'a ta nafilfilo raka biyu sallama biyu sallama gwargwadon iyawa a roƙa al'umma alkhairi ko da zafin nan da muke ciki a roƙi Allah ya kawo sanyi sauƙinsa. Ruwan sama da muke roƙo Allah ya ba mu ruwan sama, kuma ya ba mu ruwan sama ya zo da sassauci yadda ba zai rusa mana gidajenmu da masallatanmu da sauran abubuwanmu ba, wanda ba zai galabaitar da mu ba da dai makamantansu. Kullum za ka roƙi abu to ka roƙi mai alkhairi, kar ka roƙa kawai kana zube hakan nan. To Allah ya sauko mana damuna na alkhairi, damuwoyi duk Allah ya yi mana su, fitintino da ke cikin ƙasa iri-iri Allah ya kawo sauƙinsu. Allah subhanahu wataala ya gafarta magabatanmu, Allah kuma ya ɗauki rayukanmu cikin imani. Salatu ala nabiyil karim Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma yassir lana umurana marrahati li qulubina abdanina wassalamata wal afiyata fi dinina wa dunyana ya rabbal alamin. Allahumma hassin aqibatana fil umuri kulliha ajirna min kizid dunya wa azabil akhirah. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.